ni ban da aiki sai shiga cikin manyan mata. Ce ke ba ce kamar abin da nake yi. Ba muna tafiya kawai da ya kalle ni da wani idan rashin mutunci. Ya ce Farida, this your boobs be like sweet. Kaina ya dau zafi na ji kunya na sanin me zan yi. Ina zuwa gida dama step mom ina akwai wani phone bra din. Da na dauke shi na je na wanke. Na dinga sawa shine har yau fa. Ni ma ko an ta mu hasa na ga da ba ko da ka ga suna ciko ana kisan ni na biki za a yi da za a yi biki irin dun muna akota irin friend mu da muka yi primary school da ita to muna gama immediately ba ta yi secondary ba za ta yi aure to at the same moment za a yi kawance kuma ni tafi irin she is very close to me to da aka zo sai ni aka kalla aka ga aini aka fara zami ana zuwa gefe ana gulma ana ce kau ku bari a yi kawancan nan da ita za ta ja mana raini Molly saboda gubtsun no but a lot of people used to experience that kind of thing lokacin me wetin I experience an sha kora ta a wuri an taba yi min haka ni kuma ba wani ne yayi min ba sis dina ce your sister kullum tsokana da za ta mun yi wannan sister kullum tsokana da za ta mun sada ce ki je dan Allah da aiki zuciya ki duwaiwai da ma sister tun yana dauke kai tun yana dauke kai da fara nake mata haka an ce ina wannan zuba da ake cewa abin da yasa nake ga mata ko in dai har zan bar gida irin mu tafi hotel muna da wani photo shoot ko na bu in dai ba da mota na muka je muka shiga ba za a bar Amina ta shigo ba ce wai on the kuma shi ne na ce ta yi kokari sai they don't pursue me kai places a ce ke get out of here irin wai ma ake ba wai irin cikin saukin kai za a ce mun ake get out kada da ba yarinya akwai ranar da sai da aka bata kuka ne kawai ba ina da da kamar ka ne ta ce mu wani na yi danganta kada wai yaushe aka haife ni wani wata ne kawai sai na tuno zancen da take mun da alaki zuciya na ce anya I have something to say now back to Auntie Z. How can you say you've never fallen in love? Sasa da kike yarinya. No offense. I as a person think you are beautiful har yanzu. So assuming when you were young, why would you say you never like fall for someone? And maybe she's pretty. How? Saboda I'm prettier than this, everyone thinks that I have a boyfriend. Yeah, that will men will still come. Yes, at least you can't say you've I never liked ina da time din wayo zai iya soyayya da su ba